Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa darasi na 12 na koyon wannan kunshin na'urar nan da ake kiranta Microsoft Word ƙira ta 2007. A wannan darasin za mu yi magana ne akan wani abin da ake kira indent, wato increasing indent da kuma decreasing din indent din. To na san abin da yanzu ya dan shawo maka kai, amma bari in bayyana maka abin da ke faruwa dalla-dalla. Kamar da muke ganin wannan shafin namu na yau da gobe, wanda muka ari a rubutu daga wannan littafi na bangon duniya ta ɗaya daga wajen abokin namu wato Shiref Usman, wanda ke da wannan maharajar yanar gizo ta www.hausaebook.com.ng, wanda idan ka je ka za ka gane makanka. To bugu da ƙari za mu fara bayani a nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda na faɗa cewar idan kana so ka ɗan tsara a rubutu ta kyau, wato ka san manufar aiki da ita Microsoft Word, saboda duk wanda ya ga abin da ka bayyana gaskiya zai ga cewa wannan abin fa yayi ne kawai. To yanzu misali idan ka dubi a littafin malamin nawa, kaga dai ga yanayin tsarin da yadda take, sannan kuma idan muka dubi wannan na tabbata na san abin da kake gani a ido ya yi maka kyau. To idan muka zo domin mu fara wannan maganan indent, idan ba ku manta ba, idan kawai ka zo ka saka ita kusonka sai ka samu wannan mazubin na nan bambami a cikin paragraph ɗinka, wato yanzu za ka iya ƙara indent. Wato ƙara indent shine wato za ka ɗan matsar da rubutun ko kuma ce wannan sakin layin paragraph ba tare da ya shafi margin ɗinka ba, tunda mun riga mun yi margin kuma ka gane. Saboda haka a gurguje bari mu fara, na san za ka fahimci abin da nake nufi. To yanda na zo na ajiye wannan ita kuso da take bambami a nan, idan na haura sama nan sai na danna increase indent, to kaga ya dan matso da rubutun haka. Idan kuma na daɗa ƙarawa, to zai tattaro su ya kawo su anan. Kaga dai ya dan bada wani tsari, ba wuya da zaran ana cikin magana kana so ka dan bada wani jan hankali na musamman a ita wannan takardar da kake yi, to zaka iya sa wannan increase indent din. Sannan kaga a yanda yake yanzu haka, kaga na iya ware yanda na sa wa'annan din nan, kaga zan iya sa musu kwanciyar magirbi. Idan na zaɓi dukansu na ce kwanciyar magirbi, sai kuma na ɗan rage girman, to kaga ita increase indent din kaga ya ɗan nuna cewa wannan bayanin fa da ke nan fa ya ɗan sha bamban da sauran. Saboda haka za ka iya ƙarawa kuma za ka iya ragewa. Sannan kuma duk da ka yi haka, shi ma ba zai hana ka ga zaɓi yanayin rubutun naka ba, ko ya koma hannun hagu, ko ta zubin tsakiya, ko kuwa na gefe, ko kuma in ce justify. Ita dai indent ɗin domin ta ɗan matsar da rubutun ne zuwa ɗan gefe kaɗan, ta ɗan keɓe ta. Idan ka zo ka nan ka sake cewa decrease, to zai koma baya kenan. Idan ka zo sai ka ce decrease, zai koma baya. Don kuwa idan kai ta ƙarawa, kai ta ƙarawa, shi dai zai ta matsawa gaba ne, sannan sauran kuma su yi ta gangarawa ƙasa. Ina fatan ka gane wannan abin da muka koyar yanzu, cewar increasing indent da kuma decreasing. To kaga dai a hankali abin da muke koya a wannan kunshin yana zama maka kamar zakin roba ce, kamar da na yi alkawari. Idan muka fara za ka ga ashe ma ba wahala. Kai dai idan ka samu wanda ke sa ka a kai, za ka fahimci kome, kuma muna fatan haka ne ya kasance maki ko kuma in ce maku. Na gode, sai mun haɗu a darasi na 13.